zan dudduba cikin nan in ga kyamara da ta dace in sa. To ina ganin kamar wannan kila za ta yi, amma dai za mu dai ci gaba da duddubawa har mu dace da abin da muke bukata. Za mu buɗe wannan magani. Wannan kyamara ta Samsung ce, ga ijiyar nan, ga kyamarar nan, don haka zan ci gaba da kwantarta in gani. Ina ganin kuma kamar kyamarar ta yi idanun sun yi kaɗan, amma zan ci gaba da kwantawa. Zan ci gaba da banye ta, ma'ana ka cire ta daga ciki inda take. Gaskiya ba ta son a taɓa ta ko kaɗan. Kana taɓa ta ta samu matsala, za ka ga in ka zo ɗauka hoto ba za ta yi ma abin da kake bukata ba. Amma matuƙa ka bi ta a hankali. Yanzu gata ita ce wannan, ita za mu gwada mu gani idan ta shiga lafiya lau shi kenan. To yanzu za mu ɗaura mu gani, za mu ɗaura ta mu ga idan za ta yi. Idan ba za ta yi ba sai a cire a nemi wata. Haka dai za ka yi ta yi, haka dace. Za mu gwada ne yanzu saboda abun akwai wahala gaskiya, amma idan ka bi a hankali gaskiya ba wata wahala. Ina jin idanun sun yi tsayi da yawa gaskiya. Ko da ka ɗaura ta ba za su kai daidai yadda kake bukata ba. Sai mu koma diwa ina wata take. Za mu diba ga wata, ga ta nan. Ita ma sai mu yi mata wannan abu da muka saba, ana kwancewa. Sai ka cire ta daga cikin wannan abun, sai ka yi a hankali. Gaskiya abun akwai tsautsayi da yawa, amma in ka yi hankali gaskiya, in ka aiki da hankali to insha Allah ba za ka sha wata wahala ba. Ga ta za mu sake ɗorawa nan. Duka dai kaga kyamarorin na wasu wayoyi na daban-daban nake ɗaurawa. Kila za mu dace ga alama insha Allah. Sai mu dawo wurin kyamaranmu mu shiga mu gani. Muna kan hanyar dacewa insha Allah. Sai a sake gwadawa. Ita ma dai har yanzu ba ta yi ba. Don abun gaskiya sai ka yi haƙuri. Wannan ita ma dai gaskiya har yanzu ba ta yi ba. Har yanzu dai ba ta yi ba, amma kana iya neman kwatambot. Gashi abun da ake kwalkwala kunne ka ɗan ƙara shahe ta ka gani, ko da kila ta riga ta yi saitin iyaka akwai wani datti samanta. Gashi nan sai ka dawo ka sake gwada, ma'ana dai ba datti ba ne. Abun ɗin matsala dai ce ta har yanzu ba a dace ba. Sai ka ta haƙuri kana jujjuya ta a hankali. Za ka cimma daidai inda za ta yi aiki insha Allah. Ka yi haƙuri. Tun ma dai gaskiya har yanzu bata buƙatar ta gaskiya bata biya ba, don abun ɗin in ka danna baya tasowa. Don kyamara tana da buƙatar in an danna ta ta ɗan taso kaɗan, saboda shi zai bata dama ta yi zoomin in abu. Amma gaskiya in ka danna ta, in dai har ka ɗan danna ta ka gabata motsi, to gaskiya ba za ta yi ma biyan buƙatar ka ba. Kaga kyamarar mu ta fara kyau.
gashi dai gashi gaskiya ta fara kyau. Kyamarar ta cire, ma'ana dai ijiyar tana da ɗan tsayi saboda sai ta taso ne za ta yi aiki. Za mu sake gwada wata saboda gaskiya duk abinda mutum yake yana son dace ne. To za mu sake gwada wata. Ga wata za a ɗauko, zan cire ta in gwada ta ita ma insha Allah. Shi yasa ake son kaɗan tattara su kyamarorin saboda idanun suna da bambanci matuƙa. Yanzu sai kaɗan ɗaura, da ka tabbatar da ka ɗan ɗaura ta ɗan ɗauru, to kaga ita wannan ta nuna dai ba za ta ɗaure da ita ba. Ma'ana dai wadda nake sawa ina jin kila ta ɗanyi ƙarama, amma dai za mu sake gwadawa da ita. Ita ma dai har yanzu za mu ci gaba da ɗaurawa. Akwai inda kana kaiwa daidai wajen to za ta yi ma aikinka yadda kake so. Gashi nan dai har yanzu muna kan yi. Ita ma dai har yanzu ita ma dai har yanzu ba ta yi ba. Kaga ta nuna dai ta yi tsayi ita ma. Za mu ta haƙuri mu sake gwada abun. Za mu sake ga wata kuma, don abun gaskiya akwai ɗan wahala, amma in ka dace gaskiya in ka yi a hankali, don abin sai an yi a hankali. Wannan duk muna yi ne a cikin namu bincike ne da muka gano haka tana yi, sai muka yi kuma mun gwada mun gani yana yi. Shi yasa kuma za mu gwada muku yadda ake yi. Saboda ka san abu ka ɓoye ma mutane ma ba abu ne mai kyau ba. Ka kamata ka sanar da mutane su ma su san yadda za su yi su samu abin da suka ci. Akwai wanda zai kama ka yi mai ya biya ka, akwai wanda ma zai abubuwa dai da dama dai. Gashi nan dai gaskiya wannan tana ɗan da tsauri, sai ka yi haƙuri. Kuma bidiyon gaskiya yana ɗan da tsayi, sai ka yi haƙuri ka kalla daga farko har ƙarshe, sa'annan za ka gano me nake nufi. Sa'annan kada ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tawa, da ka yi haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin bidiyo. Wannan alamar ƙararrawa ita ce za ta sanar da kai cewa na sa sabon bidiyo. Gaskiya akwai ɗan wahala ga wannan, wadda ta ɗan yi tsauri wurin cirewa. Dama akan samun wadda take da wahala wurin cira. Gaskiya ta bani wahala nima, amma zan yi ta ƙoƙari in ga cewa dai na cire ta daga ciki inda nake buƙata in cire ta. Kada ka manta, kada ka taɓa tsakiyar nan, ba a taɓawa. Idan ka taɓa za ka lalatar da ita. Sai ka sake gwadawa ga wannan ka gani. Yanzu bari mu sake gwadawa mu gani. Gaskiya dai har yanzu
to wannan insha Allahu ta ɗauko hanya. Ga kyamarar dai ta fara kyau, amma gaskiya har yanzu ba ta yi ba. Gashi har yanzu gaskiya ba ta yi ba, ta dai fara. Idan ka haƙura insha Allahu, gashi tana kan hanya ita ma gaskiya. Wannan kyamarar ga alama kila za ta biya muna buƙatar da muke son, abin da muke son mu nuna muku insha Allahu. Gashi ga kyamarar nan, ka san ba haka ka santa ba tun farko ga yadda nake nuna, amma zan ƙara ci gaba da ɗaurawa saboda mu gani ko za a dace da inda yake wannan kiliya, na inda ya ɗauko abin daidai. Za mu ƙara ɗaurawa, sai ka yi hankuri gaskiya. Mu sake dawa baya. Yanzu gaskiya kyamara ta biya bukata, ta biya. Kyamara ta kai inda baka tunani, don gashi kana gani ga waje nan, waje ne na ɗauko kana kallo, kuma duk da ita ne gashi kana gani. To za mu dai ƙara dai gwada mu gani, za mu ɗan ƙara ɗaura ta ko kaɗan ne, saboda muna son mu samu asalin saitin da muka bukata. Saboda akwai inda ita za ta yi zoomin da kanta ne. Insha Allah ina ganin wannan dai yayi, don kyamara dai in ta yi haka insha Allah ina zaton cewa gashi gaskiya ba haka kasanta ba. Gashi nan bari mu dan ƙara gwada mu gani, dan ƙara juya ta kaɗan ko mu gani ko Allah zai sa mu dace da inda kai ma za ka sha mamaki. Yawwa gashi gaskiya yanzu ta bukata ta biya. Gashi ka ga dai ba haka kasanta ba, ga hoton da ta ɗauka. Wannan hoto ita ne ta ɗauke shi, gashi ka san kuma ba haka kasanta ba. Ga ta nan tana aikin ta dai, ga ta nan in ka duba, ga ta ita ne hotonta ne wannan. Gashi ba abin mamaki na ba gaskiya yanzu, saboda gaskiya an dace. Gashi dai in ka kuma aza nan wurin zoomin, kaga za ta baka daidai abin da kake bukata, za ta baka daidai. Gashi ka gani, wannan duk cikin aikinta ne. Kyamarar da ijiyar da muka sa kenan. Bari mu dawo beautiful, yanda za ta hoton ya dawo da kyau da kyau. Gashi gaskiya insha Allah ta yi. Sai mu dawo mu nemi abin da za mu dan goge kyamarar, saboda akwai ƙura samanta. Kada ka manta kuma da ka danna alamar subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin bidiyo idan na daura. Saboda sannan idan bidiyon ya burge ka, ka yi haƙuri ka danna alamar like, ka kuma yi min sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, ka kuma yi comment. Saboda wannan bidiyo idan ya samu like 200 zuwa 200, comment ko guda 50, insha Allah to zan ƙara yi muku wani sabo akan yadda za ku gyara wayoyinku na Android, matuƙar suna da wasu matsaloli waɗanda ba ku san da su ba. Gashi nan in ka duba gaskiya masha Allah abin yayi. Kada ka manta da ka danna alamar subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawa. Don Allah ka taimaka, na gode.